ብርዴን ኪራ ሐሰን ኩዘይ ተው ከንጎ ማሙ ሰው ደ ወላሂ ለውራት የባን ወሰላ በፖማቆ ሄሎ ሐሰን ከራጂና shunun kullun kira na Allah ya sa da taimakon nasa nan ne na Buhari me ya aka usuri na me yake faruwa Hassan wallahi laurace ka san kwanaki na kawo Zainab kuma ka totuwa ji baga sama wata ta kuma ka san wallahi laurata kai ta so uku wallahi ni dan Allah ne wallahi sai ta zo ta gama kuma kai ka san ina Lagos kai ne za ka rubuta din na kuma wallahi aka samu tala ka sama wata ta abin da bai kamata ba ka taimaka mu ka ga malam kai din ne baka jin magana suno zanga maka ka abin da mama take so wallahi coins da kiran wallahi sai na kaita mama ba kuwa kuma Hassan take nema ina zuwa mama ai kai kaji ya salam tazo ina da nani kana shi kan gani ta karya mu da ta ballon ruwa ya salam